Ganduje ya haye mun tafi ranzuwa. Baba Ganduje hawa Sunan biyu. Kano uban Abba na yan uwa. Uban Abba zama Su da dole sun fara tsugum-tsugum. Abba zama Ta da inda ka gansu jugum-jugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban Abba Masu zama maguɗi da ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje hawa Kano biyu. uban Abba hawa biyu. Yawa. Abba Da zama safe da gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Kamar hawa tala biyu. da gandu da cikin biyu. Uban Abba zama da Silangaro. Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro murtala. Uban Abba Da zama da tambayan uban Abba na kurkusa. A san da ɗan karen zula ya sha ƙasa. Baba Ganduje hawa Saboda biyu. ya kanan umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje hawa Adinin biyu. Buhari. Baba Ganduje Jara hawa ka biyu. hau turaren ku ya garzayo. Da akwai dan ilitar da na zagayo. Uban Abba zama daram. Uban Abba. Uban Abba zama daram. Uban Abba. Uban Abba zama daram. Baba Ganduje zama daram. Aya! Zama daram dam dam mai gidanmu. Kugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su tsula gayyar tantal batete. Zauna don mai gidanmu kugar karfe na gwamnu. Ka rushe shirin su tsula gayyar tantal baɗe. Suna kankanar garka ba dai yaro ba. Ko shi da ya tsoka ne ka bai tasiri ba. Dan ko a madobi an yi bai ji da kyawu ba. Ya ɗana tarko a kanka bai yo kamu ba. Allah shi ne yake tsare ka da yan gaba. Gandu da tirmi masha daka uban Abba. Mu je gaba duk wanda ya gaza bai saba ba. Duk wanda ya kama o'o bai dau jirke ba. Je ado dan gwanja ba wani jahin ja. Uban Abba yake ja ba ma layin ja. Duka adam mumini ba zai zama ja ne ba. Zauna don mai gidanmu. Kugar karfe na gwamnu.